jagorancin abba. Gida gida APC abba. Garai an cashe tsaba. Gida gida alkhairi abba. Gida ɗaya fannin abba. Gida gida APC A gwamna abba gida ya zo mun dade kowa. Gida gida alkhairi Abba fa ya shigo kowa ya bamba. Gida gida APC abba. Lamini sanin mutunci riwa. Gida gida alkhairi Lamina na da murtala dan garuwa haiwa. Gida gida APC Da kwamanda na gidan gaba layin abba. Gida gida Kula alkhairi kanawa ne ta yar rike daukan lamba. Gida gida APC Ilamin dan sani ba iki mai gaya ba. Gida gida alkhairi APC suna maka murna abba. Gida gida APC Lale maraba da gwamna abba. Gida gida alkhairi Alkai da duhu ba za su zamo daidai ba. Gida gida APC Kowa ya shigo cikin APC abba. Gida gida Kauye da gari a marmaza layin abba. Gida gida APC Ko fito mai isar da sabon gwamna abba. Gida gida alkhairi Wurin zata har Kano ta yi zarra abba. Gida gida APC Mai kwaya ba za ta zamo kwanso ba. Gida gida alkhairi Abba gidan gaba, kana abba gidan gaba. Na kana Na gaba ya gaba, gwamna abba sahun gaba. na kana Ba wata kwar gaba, gyara abba ya sa gaba. na kana Ta abba kabiru APC mun baka gidan gaba. na kana Kanawa na faɗin hudu sau biyu ba wani kwar gaba. na kanawa Kai ne ya gwamna in ma akwai wani mu ba mu san shi ba. na kanawa Kai mai tambaya ga amsoshin ka nan gaba. Alkhairi ne, ta tabbata alkhairi ne abba. Dan kishi ne, mun gata dan kishi ne abba. Jinin mulki ne, to dan haka adalci ya saba. Da abin murna ne ya tabbata karyar mai kankan ba. Nufin Allah ne, da abba ya zamto babbar lamba. Kun ga nasara ne in a gare mu kanawa ba ta ba. Daga Allah ne, nasara daga Allah. Abba gida gida Ku gaggane, ta duhu da fitilla. Abba gida gida Da nasibi ne, duk ta inda ya bulla. Abba gida gida Bayani ne, na Kano duka jumla. Abba gida gida Kamar zane, aiki kan malala. Abba gida gida Da hujja ne, ta yana da kamala. Abba gida gida Defender ne, da yake tara gula. Abba gida gida Da sunna ne, aka gane farilla. Abba gida gida Kullum fita. Lale. Gidan waɗansu da mita. Lale. Su mulli kalau maka huta. Lale. Ta ɗan da masu farauta. Lale. Wasu yanin ta zo mu mutita. Lale. Suka tari mara bota. Lale. Rigan haya mota. Lale. Abu da ku zauna. Shalugude Dukan su gudana. Shalugude Inda mai rike gwamna. Shalugude Taya mu da murna. Shalugude Ku masu amanna. Ku ɗauka jin ku kona. Shalugude Sai abba kabir Yusuf gwamna. Abba Kabir Yusuf gwamna Masu gari yin dindina. Abba Kabir Yusuf gwamna Wanda kanawa ke murna. Abba Kabir Yusuf gwamna Mai wuce rimi antina. Abba Kabir Yusuf gwamna Rena kama dan aljanna. Abba Kabir Yusuf gwamna Ni inda ka zo sai an nuna. Abba Kabir Yusuf gwamna Kuma sai ka ga kowa na murna. Abba Kabir Yusuf gwamna Gwamna da rabin gwamna. Abba Kabir Yusuf gwamna Idan muna barka da zuwa gwamna. Abba Kabir Yusuf gwamna Kanawa alwashiri. APC zamani. Maske raya gari. Marke ko nasari. Abba kabir Yusuf wutiri. Kuzo ta kori kiri. Mi shafai kuma bi wutiri. Abba kanawa ke marari. Cikin kauye da gari. Haka dai, sama dai. sama dai Duka dai. Kanawa a domar gundumar. duka dai Mu yanzu dakan daka dai. Sannan shi kar daka dai. Abba kabir gwamnan duka dai. Duka dai. APC sama har kasa dai. duka dai Tashirin ku kanawa. Makabiri na kowa. Masu gidan gaba giwa. Sama kiyasi yi garwa. Jura da kakuwa kalwa. Mai da halin dattawa. Abba Mai ilimin turawa. Gashi jinin hausawa. Gero dangin maiwa. Abba Abba kabir na matasa ne. Gashi mutum na mutane ne. Mai da kama da
mace daɗi lafiya kalau. Mace daɗi lafiya Ga kalau. abba APC su mulkalau. Mace daɗi lafiya kalau. Ku taho gyaran Kano walau. Mace daɗi lafiya Ga kalau. abba ya shebo ayyuka tilau. Mace daɗi lafiya kalau. Wani na ciya ma'oman Kano kalau. Mace daɗi lafiya kalau. Da kansiloli ba walau walau. Mace daɗi lafiya Sai kalau. abba Kano bayan tsiyau-tsiyau. Mace daɗi lafiya kalau. Mutane APC su mulkalau. Mace daɗi lafiya kalau. Lamin dan sani ya ce, gaya musu karka wuce. Da abba kabir sai yadda ya ce, ya zama giwa kar ya yi ce. Duk mai haushi ya mace. Lamin na kwamanda ne, mutala su lagaro ne. To ashe duka layin ne, nasara daga Allah ne. Wai na sunusa baturen ne, ga tari basa kauri ne. Da sunusa bature da gona, sun yi kama da a auna. To dan haka mun muku murna, duka APC muka zauna. Sunusi bature sunusi, daga bature sunusi. Dawakin tofa sunusi, sunusi ko kuka firgi tarisi. Kun cire duk wasu wasi ga kwa a APC. Sai amfa, Makula sisi, sai mu amfa, duka gama a APC. sai amfa, Abba kabir gwamna, sai amfa, mai duka yan nuna. sai amfa, Mai ta bikin murna, Sai an fa. zabun na kanawa na. sai amfa. Farar aniya, abba mai farar aniya ne. AKY, Farar tafiya, abba mai kula da jiha ne. AKY, Kubar karaya, dole in gaya wa mutane. AKY, Tuwo da biya, abba mai gida da rufi ne. AKY, Ta nan na tsaya, na fahimci shi da rabo ne. AKY, Yana da nufin alkhairi na gyara jiha. Kaf, shirin shi shirin, gyara ne wajen jama'a. Kaf, a sai ta Kano, burin abba ya cika kar. Kaf, in mun ka haɗe, duk barakar mu ta tafi kar. Kaf, jirgin nasara, abba kabiru mun ka muke. Dab, mai nasara abba gida gida. mai nasara abba gida gida. Ka daɗa abba gida gida. Ka daɗa abba gida gida. A Kano ba wani gargada. A Kano ba wani gargada. Ka yi wasi da halin kuda. Ka yi watsi da halin guda. Mu ci zaɓe su yi amada. Ci zaɓe siya amana. Oyoyo APC oyoyo muke maka. Oyoyo, APC oyoyo maraba da abba. To lale da maraba muke lale muke maka. Oyoyo, APC oyoyo maraba da abba. Jajirce ita garke abin ka rike Kano Hajji Abba. Oyoyo, APC oyoyo maraba da abba. Tantance ka rike mabiyanka da hikima Hajji Abba. Oyoyo, APC oyoyo maraba da abba. Jagora na jihar mu Kano wannan da ya wuce ruwa. Oyoyo, APC oyoyo maraba da abba. Mai kishin hidima ga talaka gwanin da bai gajiya ba. Oyoyo, APC oyoyo maraba da abba. Gwani abba gida gida. Rika abba gida gida. Dalama ta siyi amada. Rika abba gida gida. Mu je karar mu yi gargada. Rika abba gida gida. Da yi ma abu halin guda. Rika abba gida Amita gida. murna da hada hada. Rika abba gida gida. Ci daɗin mu da lagwada. Rika abba gida gida. Sai ma dalla da abu sai ma dalla. Kanawa na sai kai abu sai kai shida. Tsayayye mai karfin lamba in kun kalla. Zare baya haushin tela ko dan hula. Gidan huce haushin babu har yan maula. Mu je dan babban gida. Wani ɗan babban gida. Tsayayye ba gargada. Sayayye ba gargada. Kwaɗai sai yaran guda. Kwaɗai sai yaran guda. Da mata ake a amada. Da mata ke amada. Da haske a gida gida. Da haske a gida gida. Kanawa na son ba abba. Kanawa
karfe ya furo ba ashe karfe ya furo da ba kallo ba dan gani da ba kallo ba dangane ba sako na lamin sani sai an fa fadarsa da amfani sai an fa bar wani bimbi sai an fa in ji lamin dan sani na murtala sun la shanshani sai an a fa kai da komanda murtala a barka hausi sai an ga fa abba apc ga murtala sun la wayo sai an fa an gama burge ni sai an fa sannan su batura da wakin tofaka kashe kwarin sai an fa su riko na amanar gwamna ya maka amfani sai an fa su da kai da sifika dole yin muku baiti sai an fa wani jibril jinin faluko da kai ka zamo da ni sai an a ranar sifika kayi da gaske ka kashe dodon sai an da fa akibu isa murtala da bashi da jantani sai an fa akibu isa murtala ina da bayani sai an da fa abdul hadi dan zubai da chula ka amsani sai an fa shi bace aman ne na ajin giya musa amfani sai an fa Abdullahi roba da kai nike kai kasa wani kunkuni sai an fa Iji na gwamna abba protocol duka dai joni sai an fa bayan ce aman Aisha lawan tsaya jini sai an fa a gari lokal gamma wallakin musa amfani yanzu saman kana waya daidaita amo na jagoranci gida alkairi ya gida APC abba sabon kana waya daidaita amo na jagorancin abba gida alkairi abba muna kiran kowa yayi dama da hanzari dan daukar lamba yanzu sahun kana waya daidaita abu na jagorancin abu sayar kowa ga ana shi farar kowa don samun riba kawai kana wasan hankalta wajen hararo wannan birni gida alkairi abu a yarda gani zarce gaban labari har biya ta sha mamaki a masu da zarri ya kulle shagon tela rigen kawo mai dinki a jihar Kano Allah ya yarda muna ganin hasken alƙuri da amarsa ta shiga ɗakin ango ke kawa sai da kilan gida alkairi abu to ai ita ta tsintsiya ko wadda wuce ta adan gani ta wajen shara ne daga katon cewa wanda ya sayi rariya don ta cewa ne kaji an ce mota ta shiga gargada to dan koro ne sai da sayarwa ya bunkasa wajen kana wasa murbi gida alkairi abu a kwana a tashi gida ta kai labari abba gida APC ya mi gangami don wannan tsari ga abba kabir Yusuf na kanawa ya yi daya a zarce kori a badalawa ya inganta a danganin tarihi abu